Shin kun taɓa tunanin Gadir gari ne ko rana ce ko kuma wani guri ne? Kun taɓa jin kalmar Gadir? Menene Gadir? Kuma me ake nufi da Gadir? Menene ya faru a ranar Gadir? Shin abin da ya faru a ranar Gadir ya ci gaba da maimaituwa ne ko kuma iya wannan ranar ne kadai? Shin me yasa bayan sama da shekara 1400 har yanzu ake magana akan Gadir? Tunanin da a ce ba a manta da Gadir ba da duniyar ma yau ya za ta kasance? A gurin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi magana mai muhimmanci wajen dawowarsa daga hajjin bankwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sakina Aliyu. Kalmar Gadir a Larabci yana nufin ƙananan tafki ko kuma wani ruwa da yake taruwa a wani guri. Don haka Gadir kum yana nufin tafkin kum. Guri ne da ruwa yake taruwa kuma aka fi sanin shi da wannan suna inda wani muhimmin abu ya faru a gurin. Gadir kum wuri ne a Saudiya wanda yake tsakanin Makka da Madina, wanda wani muhimmin abu ya faru a ranar 18 ga watan Zulhijja bayan hajjin ƙarshe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hamdiya Abdullah Ahmad. Ya kasance al'amari ne mai mahimmanci da tasiri, musamman ma ta ɓangaren aƙida da kuma siyasar musulunci a yau. Hajjin bankwana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranar 18 ga watan Zulhijja. A hanyarsa ta dawowa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni Jibril da ya isarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sako akan cewa ya isar da umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Idan bai isar da wannan umarnin ba, to tamkar bai isar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ba, ko kuma mu ce ya aiko shi da shi. Bayan wannan hakan ya faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni da cewa waɗanda suka yi gaba a ce musu su dawo, waɗanda kuma ba su ƙaraso ba a ce musu in sun ƙaraso su tsaya, waɗanda suke wajen su ma su tsaya. Bayan kowa ya haɗu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama hannun Imam Ali alaihi salamu ya ɗaga, yake cewa man kuntu maula fa haza aliyun maula. Yana cewa duk wanda yake ni ne shugabansa, to Ali shine shugabansa bayana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Suhaila Murtala. Ana ci gaba da magana ne akan Gadir bayan sama da shekara 1400 saboda yana da matukar muhimmanci ta ɓangaren shugabanci a musulunci. Gadir shine babban bambanci tsakanin Shi'a da Sunna. Shi'a na ganin Gadir a matsayin tabbatar da Imam Ali a matsayin khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayin da Sunna suke ganin kawai darajar Imam Ali ake nunawa a ranar Gadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Sani. Idan da ba a manta da ranar Gadir ba da abin da ya faru, da musulunci da tarihi sun tafi a wata hanya ta daban. Hakanan da rikice-rikicen da suka biyo baya a tarihi masu rau, kuma za su kasance suna da muhimmancin gaske a yau ɗinmu. Wato da matsaltsalu da yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace da rarrabuwar kai sun samu sauƙi a wannan zamanin namu a yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ranar Gadir.